ko za kashe ni sai na faɗi abin da yake faruwa. Kafin kuma a kashe ni sai na fallasa duk asirin gwamnati da waɗanda kuma suke yin abin da bai dace ba. Barazana da ake mun ba zai hana ni faɗan abin da nake so ba. Kafin na mutu daman kowane ɗan adam zai mutu. Kafin na mutu sai na toni asirin komai. Kowa ya gani, kowa ya san abin da ke faruwa. Cewan very dark man. Allah ya kyauta. Gashi nan ku saurara daga bakinsa. Allah ya samu dace. Da wannan karan ne zuwanka na farko, danna subscribe, danna alaman kararrawa. Na gode.